فهو سيد الأولين والآخرين وأفضل الأولين والآخرين، عليه أفضل صلاة المسلين وأزكى سلام المسلمين. سبب القيامة يا كما تقول دكتور دوانا هلاي سنن دعاتيكين أبن دام الدكتور دشي نا النبي عليه السلام يا هنا كانس أبوك النبي عليه السلام بايريا ومزي دن الله يكي والدكتور دوانا sannan na biyu baya yawan surutu al-ifsar wala da su da wannan halin na uku kuma tarkuhu ma la ya'nihi da abinda ba zai masa amfani ba wala duniya wala lahira to ba ruwan sa da shi musamman yanzu zamanin waya da chatting da ake ta yi mutum da numfashin sa yana zirarewa ana yi masa hisabi yanzu al-kiyama ya bari baya lura da wannan abin to bai kamata mu zama haka ba domin bai amfane mu abin da muke yawan tattaunawa din mai hankali idan zai tattauna abu ko ya tunani a cikin abu takwas ake yi na daya lahira mutum ya duba yaya take yaya alherin da yake cikin ta yake wanda baya karewa to sai kuma na biyu wace hanya zai bi su ya ci ribar wannan alherin tunani na uku yaya bala'in lahira yake ya azabin lahira take ya zurfin ta yake na hudu ya zai ya kubuta daga wannan bala'i na biyar yaya duniya take me ake nufi da duniya me yasa aka kaka duniya wani irin alheri ne a cikin ta na shida yaya za a yi ka ci ribar wannan alherin da Allah ya zuba a duniya tankashe shi mai yawan gaske gashi nan mankas ya za a yi ka samu wannan alherin na bakwai shine yaya sharrin duniya yake ya take karewa da ƴaƴanta na takwas ya za ka kubuta daga sharrinta ka waye gari ka ci riba da ita bata ci riba da kai ba to mai hankali wayannan yake tunani a wayoyin nan ba a irin wayannan ba su ake tattauna ba ko daya saboda haka ina jan hankalin mu akan mu kula da wannan al'amarin gabaki daya sannan daga cikin ladabban annabi alaihi salamu kuma dangane da mutane shi ma abu uku ya tala mutane da shi na daya baya zargin kowa alaihi salatu wassalam na biyu baya aibata kowa alaihi salatu na uku baya neman al'aurar kowa to ya kamata mu dauki irin wayannan halaye nasu alaihi salatu wassalamu mu rike za mu samu alheri duniya